Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin mun labaran mu na yau da kullum. A yau za mu kawo muku labarin wasanni inda za ku je da Kano Pilas ta lallasa Katsina United da ci ɗaya mai ban haushi. Ku yi mu domin jin cikakken labarin. Kada ku manta, ku danna subscribe da ƙararrawa don samun wasu sabbin labaran da zamu ɗaura. A cikin wani wasa mai matuƙar ɗaukar hankali da aka buga a ranar Asabar a filin wasa na Sani Abacha, Kano Pilas ta yi nasara akan Katsina United da ci ɗaya mai ban haushi, wanda ya jawo hankalin magoya baya da dama. Wannan nasara ta tabbatar da cewa Kano Pilas na cikin sabuwar dama da ta dawo ta tsari mai kyau bayan kalubalen da suka fuskanta a wasannin baya. A lokacin wasan, Katsina United ta yi kokarin doke Pilas, amma kungiyar ta Kano ta kasance mai tawali'u da kuma ɗaukar hankali a cikin tsarinta. Dukan kungiyoyin sun yi kokarin samun nasara, amma shine Kano Pilas ta samu damar zura kwallo daga cikin kwararrun damarmakin da ta samu a cikin wasan. Wannan nasara ta taimaka wa Kano Pilas wajen samun ci gaba a cikin gasar. Kocin Kano Pilas, Ibrahim Musa, ya bayyana jin daɗinsa game da nasarar. Yana mai cewa wannan nasara tana da cin matakan da ƙungiyar ke ɗauka wajen tabbatar da cewa ta dawo cikin kyakkyawar matsayi a gasar na ta Najeriya. A cewarsa, nasarar ta nuna yadda ƙungiyar ke aiki tukuru don samun ci gaba da kuma faranta wa magoya bayan ta rai. A bangaren Katsina United kuwa, kocin ta Aminu Abdullahi ya bayyana rashin jin daɗinta game da yadda wasan ya gudana. Yana mai cewa suna buƙatar ɗaukar matakai na gyarawa don inganta wasansu. Duk da haka, yana mai cewa zai ci gaba da ba da goyon baya ga 'yan wasa a dukkanin fannonin da suke buƙatar gyara. Nasarar da Kano Pilas ta samu a kan Katsina United tana nuna cewa ƙungiyar tana da babban buri a cikin gasar Premier League ta Najeriya. Wannan wasan ya zama wani muhimmin darasi kan yadda ƙwallon ƙafa ke da muhimmanci a cikin al'umma, musamman ma a fannin bunƙasa wasanni. Kasance da mu cikin tashar wata labaranmu na yau da kullum, domin kawo muku ci gaban da diddigogin nasarorin da Kano Pilas ke samu da sauran 'yan wasa baki daya. Mun gode, kada ku manta, ku danna subscribe da ƙararrawa. Sai an jima.